wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo sunana Faruk Isa, sunan channel ɗina a YouTube shine Faruki TV. Yau dai insha Allah za mu kawo muku wani babban game ne kamar yadda muka yi muku alƙawari za mu kawo muku a bidiyon mu na baya. So yau dai mun kawo muku wani game mai suna Driving School. Ga mai buƙatar ya ga kowane irin game ne wannan, ya biyo ni cikin bidiyon nan. Allah yarda zan nuna mai hanyar da zai ɗauko shi da ma yanda zai buga shi da yanda zai buɗe shi ba tare da ya sha wahala ba. Gaba ɗaya game ɗin bai da wata MB, duka MB shi ina ganin bata wuce MB 53 ba. So da Allah dan uwa ka mu shiga cikin bidiyon namu, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel da Allah yana roƙon ka da ka taimaka ka danna wani alamar subscribe, kar ka manta danna alamar ƙararrawa yadda daga mun ɗora sabon bidiyo za san da kai. Idan bidiyon nan ya burge ka, kar ka manta ka danna mai alamar like, ka yi share da yan uwa domin su masu karo. Mun gode. To mu shiga cikin bidiyon namu. To kafin mu shiga yan uwa da Allah bari nuna muku hanyar da za ku bi ku yi download na wannan game. Da farko dai za ka shiga cikin Google Play Store naka kamar haka, ni ma yanda zan shiga nawa, sai ka je ka nemi gurin searching inda ake searching, sai ka danna Driving School 3D. Yauwa kamar yadda nake rubutawa haka kai ma haka za ka rubuta. Yauwa gashi yana searching yanzu, ga logo din na shi wannan game din nan. Ga mai buƙatar yau download din shi ga logo din game din nan. So idan ka tashi zaka danna kan game din kamar haka, ga game din can a sama wanda an shi nan. So abinda zaka yi zaka danna shi kan game din kamar haka. In ka danna ya bude ma. Idan kana neman game din, wannan shine fuska na game din, wannan shine logo na game din. Idan kana neman shi duka game din MB shi bata wuce MB 53 ba. Sannan daga dan shekara 3 abinda ya sama za su iya downloading da wannan game din. Mutum miliyan 10 ne suka yi downloading din ta, sannan mutum 566 suka yi review din shi. So kawai abinda zaka yi sai ka danna install, da ka danna install zai gama cikin dan kankanin lokaci, zai maka installing sai ya bude. So abinda zaka yi sai ka danna open kamar haka. Bayan ka danna open, game din za ta bude ma kamar haka. Ita game din kuma ba tare da ta ake buga ta ba, offline ake buga ta saboda tana da sauki sosai. Gaskiya game din nan tana da graphics, tana da feature masu kyau, so sai dai ka shiga ka gani. Abinda zaka yanzu zaka danna kan career inda aka sa career din nan, wannan na farkon. Wannan na farkon da aka sa career shi zaka danna, sai ka danna kan shi ya bude ma kamar haka. Idan ka danna da zaran ka bude kai zai nuna ma wannan mota ita kadai suka bude maka. Ga mai bukatar ya ga in yana so ya sai wata mota, mun yi bidiyo a baya yadda zaka samu kuɗi, kowane irin kuɗi a game idan kana bukata. Sai ka danna select, wannan select gashi nan, sai ka danna inda aka sa select. Da ka danna game din zai bude maka kamar haka. Sai ka danna inda aka sa select again, wannan na farkon dole shi zai bude maka. In kuma ga gidaje nan da yawa zaka iya zaba da yawa, amma mu da yake zamu fara da gidan farko da suka ba mu. So sai ka ƙara danna select kamar haka. Idan ka danna, ni da yake kaga na riga na yi review na game din nan, na duba kai da ka buɗe zai baka level ne, ka zaɓa level ɗin da kake so. So zai baka level ne, da ka tashi sai ka danna inda aka sa level 1 saboda dole da shi zaka fara a hankali haka je level 2. Shi wannan game ɗin yana da daɗi saboda kamar yadda zaka yi tuƙi a titi, idan ka buge mutum dole ka tsaya, kuma idan zaka shiga kwana dole sai da signal. Kuma dai wannan game ɗin da tana da feature da yawa kamar haka. Gashi nan suna mana maraba da zuwa, sun ce gashi nan idan muna so mu kalli tutorial din su sai mu danna next. Suka ce gashi nan dai ni da yake na riga na karanta, kawai idan ka tashi kai abin da zaka yi sai ka karanta, idan baka gani ba sai ka rubuta mu a comment sai in maka bayani. So ni da yake na riga na karanta sai in danna skip kawai. Yanzu dole idan zaka tashi cikin motar nan sai ka danna abubuwa da dama kamar haka. So kaga na ɗaya dai, kafin ka tashi kan motan dole sai ka saka seat belt da farko kenan. Sannan na biyu, dole sai ka shiga da sigina ta kwanar da zaka shiga
Na uku, dole sai ka tashi da giya idan kana so ka tashi da game ɗin. Sannan ga fitila nan, wannan shine fitila. Nan kuma idan kana so ka tsaye da game ɗin nan za ka tsaya. Nan kuma ga managing ka iya gudunka. Nan kuma duk wani bonus da ka samu a cikin game ɗin nan a nan ƙasa za ka gani shi. Sannan idan kai crash na mota za su cire ma kuɗi a cikin kuɗin da ka samu. So mu je zuwa in nuna muku yadda game ɗin yake. Bari mu ci gaba da game ɗin. Yanzu abin da za ka fara da seat belt ne da farko. So abin da za ka yi bayan ka danna seat belt kamar haka, sai ka danna sigin na ta kwanan da za ka shiga. Kamar wannan misali, ni yanzu da yake zan shiga kwanan dama ne, kwanan hagu sorry, sai in danna wannan sigin na kenan. Idan na danna za ta danna kamar haka. Yanzu idan na shiga kwanan daidai, yanzu za ka ga an bani. So kuma ba a so in tsallaka irin wancan ɗayan layin, da na tsallaka za su cire min kuɗi na ne. So yanzu bari mu je ko zuwa gidan farko ne mu ga yadda game ɗin yake. So gaskiya game ɗin nan tana da daɗi, tana da features masu kyau da ban sha'awa. So dole sai kana tafiya da birki da kuma irin kana kula da sigina idan za ka shiga kwana. In ba haka ba duk abin da ka taba za su cire ma. To kun gani ni da yake na shiga sigina sun bani kuɗi gashi nan. So a haka idan kana buga wannan game ɗin haka ji iya level ɗin da kake so. So bari mu ɗan ƙara taɓa level 2 mu ga abin da hali zai. So gaskiya game ɗin nan tana da ɗan loading ne, amma ba ta daɗewa sosai. So yanzu dole idan za mu ƙara tashi dole sai mun ƙara sa seat belt kamar yadda na nuna muku. Misali yanzu idan za mu tashi za mu saka wannan seat belt. Idan kuma za mu shiga kwanan hagu again za mu ƙara danna wannan signal. Idan kuma muna so mu ga cikin mota za mu danna wannan kyamare. To kaga yanzu bari mu kunna mota sai mu tashi. So gashi nan yanzu mun sa seat belt, sun ba mu naira 100 ta seat belt ɗin da muka sa. Gashi nan yanzu mun danna signal za mu shiga kwana, da mun shiga za su ba mu bonus na yau. Kun gani ba su ba mu bonus da kwanan da muka shiga. To bari mu taɓa kyamara mu ga yanayin yadda cikin motar yake. Ga yanayin yadda cikin motar yake idan kana so ka gani. To gaskiya dai game ɗin nan ba sai an baka labari ba, ya kamata dai ka yi downloading ɗinta ka ga yanayin yadda take. Yanzu da a ce wancan mutumin da ya taho zan ɗan taɓa shi, to da sai an cire min kuɗi kuma shikenan na faɗi. Kun gani da yake ban shiga kwana a daidai ba, shikenan yanzu sun cire min irin kuɗi haka. Yanzu kun gani an cire min kuɗi, ga kuɗi na sun dawo 190 saboda ba shiga kwana daidai ba. To abinda zaka yanzu kawai sai ka ci gaba idan kai kana so ka ɗauko su. Ga mai buƙatar, ga duk wanda bai gane yadda zai yi downloading na wannan game ɗin ba, ya rubuta mu a comment, insha Allah zan yi kokari in mashi reply akan yadda zai yi downloading na wannan game. Idan Allah dan uwa, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel din, ina roƙon ka daga cikin ka danna mana alamar subscribe. Kar ka manta da danna alamar ƙararrawa yadda da kuma dora sabbin bidiyo ga sabbin. Idan bidiyon ya burge ka, kar ka manta ka danna mai alamar like, ka yi sharing da yan uwa domin su masu karu. Mun gode. A mai buƙatar tambaya ko ƙarin bayani ya rubuta mu a comment, insha Allah zan yi.